yanzu mun ga abu ya canza, ya kai mutane har suna dukan makamai suna saida bisa moto da wasu abubuwa. Yanzu an fara gane wannan abu, da ba ma tsammanin shi kasan mu, amma yanzu gashi ana kama mutane ga hannu cikin buhu ga su doke da makamai da harsashi. To wannan abin ya ba mu tsoro, da haka muka ce to abin da ya kamata su za da sai sun kwatanta matakin da ya kamata mu doka da haurar hula da kowa ga abu ya shafi kowa, saboda mutane su san da abin, ayan mutane waye kai su san da shi, duk wanda sun hagan shi na cikin wannan abin su haɗe shi don saboda asalin matakin da an ka doka ai maganin wanga abin. Dole mu ba su ƙarfin gwiwa tunda ba mu da wani dubara ta sai wannan. Nan dai a ƙasar mu suna bakin nasu kokari su kare mu da wannan abin. Mutane masu wannan abin da aka kama duk suna ga hannu, kuma na san za a yi musu hukunci wanda ya kamata. A yanzu jami'an tsaro da sun yi magani ne cikin kokarin da suka yi da motoci da makaman da gari su. Muna ma ƙasar Nijar godiya da manomanmu da makiyayenmu suna iya su yi tattalin arzikin ƙasar nan fiye da abubuwan nan da muke faɗi, kuma a cikin kwanciyar hankali, a cikin rayuwa ta lafiya, arziki kuma ya taru yadda ake so. Akan dai wato noma da kiwo, ka gani dai in dai ka duba kaɗan kana gani tsadan abinci yau a duniya ko? To kaga muna da kogi, muna da ruwa, muna da ma'aikata, shi ma in an ka tashi an ka tsaya noma ba don mu kaɗai ba, nomal za a yi ta halwai wato mu kai abinci a ƙasashen waje mu sayar da shi. To wannan kuɗin duka in ya taru malam ga ce